malam kana ji kana bangaje mutane me kake nufi da ni ko kuma akwai abin da ka taka ne kawai za ka zo ka bangaje mutane kawai suna cikin tafiyar su. so ai mun aikin sa baka da hotonsa akwai hotonsa ka gan shi zan tura ma shi ta WhatsApp zaka tura zan tura in ba su ya ci uwarsa ba Allah kamar yanda aka saba ni na san aikin ka kamar ba wasa na gode ina so Alhaji aikata mun wannan aikin a karamin lokaci to ya ba za ka dan ƙara wani abu ba Alhaji aiki ya kyau zan ƙara ma 1 miliyan kakkaji da mu je raka ka mota kai ko tara a'a rigar kaya ce rigar kaya ce rigar kaya ce rigar kaya rigar kaya rigar kaya ya abokina Salim ka fito kenan wallahi Allah rigar kaya fa sai me haka ya me haka kai ka sa wasu manyan kaya sai ka ce mutum yake wasu kuɗi nake so in zare gurin Alhaji nake gaya ma shi sai shigar lakum kusa kayan na ga da hula iya ban kai ka san yaran sa wani dogayen kaya kuma ba haka ne fa shine ai kuma ba ni tun da na ga dama ka sa wannan nace kai mutumin nan fa da wani target kai ya yayi ka ce haka ya kwani su na zuge su kai yaran sa wani dogayen kaya kai ka san ai wannan mu yanzu ina zuwa ya zo mu zuba mana zo mu ya ci a ni fa ka san wannan da ya zami nisa ni da zan zara da nan Alhaji na zami wani je mu je nisa a zan bi ka je zai saka jikin sai sanya rigar kaya rigar kaya rigar kaya rigar kaya rigar kaya rigar kaya wa zai saka a bar shi ya sanya rigar kaya fa sai mai gayya
rigar kaya ce rigar kaya zai gane shayi rigar kaya ce rigar kaya rigar kaya ce rigar kaya rigar kaya ce rigar kaya rigar kaya rigar kaya rigar kaya wasu saka a bar shi ya sanya rigar kaya ba sai mai gayya dole a nemi mafita. ba shi yasa na shiga lakun ba na ga yamma alaji zai ba da kwantar da hankalin ka Allah wallahi kai Anti na ne? A lafiya lo ya gida? Lafiya kalau ne. Madalla. Allah malam bai sa nake mana irin wannan za ka riko ni gaisuwa ha malam Wai kai bai sa baka da mutunci ne kwata-kwata? Baka ganin mutunci na ka manta da cewa ni matar ubanka ne? mata uwa ta ce ki Ai ku tunda ina auren ubanka dole ka ce min kuma dole ka ce min mama kuwa. ta ji da shi Amma dai Salim kai ya ka ka gane yan renin hankali shi za mu zara garin da kai gyanawa ya bar ai da ni ta ba kamar ta da ita kawai a ban da ni haske maganin duwuya na dan rubuta sako ne na san da zuwan kan wannan wani irin munafunci ne kace kana ji ne munafunci son za munafunci wani ka taɓa bani ci ne ko ka taɓa bani sha da kai da baban naka me kuka taɓa mu kun biya mu kudin haya ne ko kuma sai da aka ga ya tashi izzata ta samu abokin arziki a naji shikenan za a fara bakin ciki don dai haka ne zai kawo ka wannan gidan na kaka sake zo mun gida wuce ka tafi kada ka sake ke zo mun gida tun da haka zaka yi munafikan banza munafikan ko kuma me kuke anan da Allah me kuke yi abin da kake baya dace yana ta kiran wayan nan. Jar oga. Shi kenan oga. An gama. Shi kenan. Dar oga. Shi kenan oga. Oga ya ce mu je mu anshi daga gurin ɗawan nan. Idan mun ansa mu kashe shi, mu yadda shi. Ni na san haka za ta faru, kuma sai mun yadda shi. Gaskiya oga shege ne. Ka san oga har yanzu yayin da lissafin sa na mallakar bagadaza. Haba, yanzu ka gaya mun magana. Kai ma ka san bagadaza. Ba wanda ta dace da shi sama da oga. Dar tashi mu ne mu cika aiki. Rigar kaya, rigar kaya, rigar
da ake ciki ne. Normal. Ga maganar kaya. Ba wata matsala. Zuwa shirin da zuwa jibi. Shi ke ba ku je ka. Na ce, ko yaro na guda ɗaya yadda za a yi a cikin shi kuma kai ma ɗaya ka kula. Kare ji abin da ogayi ya gaya ma iyaye. Ni ma na rasta yadda aka kasa kogin karawancin kulawa. اللهم أجرني في مصيبتي وأكلفني خيرا منها إنا لله Allah ka kawo min ɗauki bani da kowa bani da mai taimako. Waɗanda jahilci ne ma da wuka. Dama laifin wani yana shafar wani. Wannan mugun macuci azzalimi da bai san darajar ɗan adam ba? Ai dama mata haka kuke yi. Kai tsaya wallahi tallahi yan bijilanti za mu ɗebo. Farai Abdulmalik na ce maka wace ce wannan to ƙaruwarsa ce. Asiri ku ya tonu. Masu iya magana na cewa yin aure da dalili tabbas ya fi kai aure babu dalili. Haka zalika duk abin da ya zo maka a rai kana iya aikata shi ne kadai a lokacin da tunaninka ya baka daidai ne ko kuma ba daidai bane ba. Ki hajiya. Buba. Kuma wallahi ko suwan su na dauki mataki akan su. Na ce an maka idan kana da abin da za ka yi kai. Wannan abin banzar zaki tsaya kina wani murmushi. Ha? Kin ji ko? Daidai nake da ki. Ko? Kware kuwa. Masu salo da iya magana suka ce zama da masoyi kwaya ɗaya tak ya fi taron yuyuyu ka zauna cikin dubban mutane makiyanka. Rikitaccen al'amari. Amma idan ka aure mara kunya ka san ko ni wace ce. Ina son ki a cikin zuciyata. Kai fa ce ta hada mai kira tuku ba. Yaudara ta kawai yake kyan biki san halin maza bane. Ba ku da aiki. Kullum namiji ba dan goyo ba. Ku matan yan goyo ne ku. Aikin in ji tusa ta ce. Bibiya da kuma babakere cin amana zumɗe da kuma bakin ciki hasana da kuma turka-turka kadai a cikin wannan shirin shi zai bayyana maka tsakanin zare da kuma abawansa likitaccen al'amari. To mutanen nan ba dan su ba da yanzu ga wannan hayar da tana nan. Yanzu an baccin rekon ma da ita ma ya hauciya za ta iya da wannan baki kirin. Har yanzu ba ki daina min irin wannan rashin kunya ba. Kai da ka ta haka. Wallahi tallahi ba za mu bari ba. Gidan ka dan banza gidan ka dan wofi. To na rantse da Allah ke ma idan kika wasa in ba sai na rafka miki wannan killi kasar nan ba. Samar da labari Saifullahi Nasihatu, mashirin shirin Awwal Kurna, location manager Baban Gida Bacirawa, daukar nauyin shirin Awwal Kurna. Subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel mai suna Duniyar Matasa. A nan ne kadai wannan shirin zai rika zo muku. Sai ku yi mana subscribe ku danna karawa. Haka wannan shirin zai rika zo muku ne duk ranar Litinin misalin karfe 8 na dare. Kika ƙara wannan tsawasi na taka wuyanki a wajen nan. Am ayyuwa mate da wani jan idan ka hasiki. Na yi aure maza har 11. Kai ne cikon na 12. Amma ka san 11 nan babu wanda ya taɓa rayuwa a duniya. Sai dai su mutu su bani saboda ina da aljanu. Ba da umarni Anwar Sanda, rikitaccen al'amari. Karyewar alkadari. Ya yi girma, to zai fitar da bawo. Rigar kaya mai ado da gulma, ku kira shi ma a jawo. Rigar kaya jifa ya yi nisa, to ƙasa za ya dawo. Rigar kaya na shiga ban gani ba, baya ce tarbarawo. Rigar kaya rijiya ta zurfi, ruwa za su ta kawo. Rigar kaya ko yaro ne ya girma, to za ya kai ya kawo. Rigar kaya, rigar kaya, rigar kaya da sake. Rigar kaya gala da wanke-wanke. Rigar
tsimi na wake rigar kaya hari ya soki marke rigar kaya biya ko sai fatake